Allah sarki rayuwa kenan. Yau kai ne, gobe ba kai wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, wace kalan nasiha zaka iya mana? Kar ka yawaita dariya. Na'am. Saboda me to? Saboda yawan dariya yana kashe zuciya kuma yana tafiyar da kwarjini a gurin mutane. Allahu akbar. Gaskiya ne malam. Na biyu, yankewa mutane magana ba tare da saurarawa ba. Idan mutum yana magana ka yanke maganansa, ka faɗa abin da kake so ka faɗa, ko kana musu kana hana mutum ya faɗa abin da yake so ya faɗa domin kai ka kawo abin da kake so ka faɗa, to wannan yana kaskantar da darajanka a idan mutane. Allah ya samu dace. Sai kuma mai malam. Na uku, cin abinci wato da sauti mai yawa, Kamar mutum yana tauna abinci kamar dabba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahabbukum ila Allah aqallukum tu'man, mafi soyuwanku a gurin Allah shine wanda yake karanta abin da zai ci. To cin abinci da hayaniya da magana da ƙarfi yakan zubar da mutuncin mutum a gurin mutane, ko ya sani ko bai sani ba, ko da mutane sun faɗa maka ko ba su faɗa maka ba. sai kuma mai malam. Na hudu, ɗaukan labaran mutane kana yaɗawa tsakani da annamimanci. Ka ɗauki maganan wannan ka kai gurin wannan, ka ɗauki maganan wannan ka kai gurin wannan, sannan kana bin diddigin mutum kana son ka san me yake yi. Wannan yana zubar da mutuncin mutum, wanda manzon Allah ya sifanta wannan masu irin wannan halin su ne mafi sharri cikin mutane, wanda manzon Allah ya ce a cikin mutane akwai wanda su mafati halin sharri ne kuma magali kalil khairi, wanda ya sifanta su da almasha'una bin namima, almufarriquna bainal ahibba, albaguna lil bura'i aiba. Akwai waɗanda su mabudin sharri ne, su ne masu raba tsakanin masoya, masu yawo da annamimanci, masu kirkirar laifi ma wanda bai yi laifi ba su jingina masa. Na'am. Abu na ƙarshe cikin abin da yake ƙasƙantar da darajar mutum a idan mutane, dama na ce mana abu guda 5 ne, shine yawan surutu da kuma hayaniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rahimallahu abdan qala khairan fa ganima aw sakata fa salim. Allah ya ji kan bawan da zai faɗi alheri sai ya samu lada, ko ya yi shiru sai ya kubuta da shi da mutuncinsa. Allahu akbar. Sheikh Junaidu mun gode. Allah ubangiji ya ƙara lafiya da ilimi mai albarka. Mun gode sosai. Yan uwa, dan Allah dan annabi, gaskiya guda ɗaya ce. Idan muka dole muka ke gaskiya a rayuwarmu, za mu ga abubuwa na ci gaba na ban mamaki. Dan Allah mu tsaya ga gaskiya. تحقق بالخلافة في وجود عن المولى بجود قد هباه قد تحقق من ذا لا يتبت في الخلافة أهلي بنش في وجود cikin samu عن المولى ga ubangiji bijudin da kyauta kada habahu da kyauta Allah ya so annabi